Assalamu alaikum ‘yan uwa. Asirin karɓar kuɗi ko nawa ne a hannun mutum. ‘Yan uwa, in dai mace ce ta tsugunna ta haifi bawa, to in ka mai wannan aikin, to wallahi ko nawa ne, duk tsarin da yake jikinsa, to sai ka karɓa. Kamar yadda kuka gani ‘yan uwa, wannan wani aiki ne wanda ake yin sa. ‘Yan uwa, iya nan ake buƙata. Jelar wahainiya ai tana nannaɗewa kamar haka. To iya daga inda ta nannaɗe za ka cire a ɓalle kamar haka. ‘Yan uwa, sai ka zo ka samu kuɗi sabo ko naira 100 ko 200 ko 500 ko 1000. Sai ka haɗa da wannan jelar sai ka daka, sai sun daku sun yi laushi sosai. ‘Yan uwa, amma a turmin ƙarfe ake so a daka. To sai a fita a je a samu kuratandu da ake sa ƙwalle a ciki. ‘Yan uwa, to sai a zuba a ciki. To duk sanda za ka haɗu da wannan mutumin, to za ka ɗauka ka shafa a matsayin kwalli a idonka. To in dai za ka je ku yi ido huɗu da shi, to ko nawa ne, ko meye, ba ma iya kuɗi ba, duk wani abu da ya shafi, in dai so ake a mai ƙahariya ya bada, ya yi niyya bai yi niyya ba, ya shirya bai shirya ba, to alfarman Manzon Allah sai an ba da wannan kuɗi. ‘Yan uwa, kar a manta in an ji daɗi a yi sharing ɗin bidiyon, a yi mana comment da sallallahu alaihi wasallama saboda ‘yan uwa su amfana. Mun gode.